أهلا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان أهلا رمضان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. شيء قبل أن الكتاب الذين أعين الإلماء سين عمل الأصحاب إلى معاني القرآن ونحن ذلك الشكر وحقوق الجماعة إزالة البدع وإقامة السنة وجمع الله الشيخ إسماعيل بن زكريا أسسا ونحن جابرا كرم الشيخ محمد صالح الدين mun kwana a cikin wannan suratul Taha mun kwana aya ta 122 kuma yau muna hudu ga watan Ramadan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a duniya shekara 40 da biyu daidai wanda ya daidai da 2020 kuma muna 17 muna farkon wannan aya da Allah yake cewa ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. annabi Adam alayhi salam mun da abin da wakana tsakanin da shaitan da jiya kuma Allah madaukakin sarki ya kaddara mai abin da ka sa shi ta aljanna amma kuma abin da ke faruwa ga annabi Adam alayhi salam shine matsayin hasanatul abrar sai ya zama faru ne domin inda kai haka nan sai ka samu lada amma matsayin shi annabi Adam tunda aka ce kai ce ta yana ko mai kama da ke kama da ita don haka yasa Allah ya ce wa sa Adam rabbahu fawa ya yi abin da aka ce kai ya shi kuma abin da yake nema da ba ma da sai ya ce shi bayan an kara wannan sun mashtaba wa rabbu sai ubangiji sai ya zaɓe shi raba ko ya kusantar da shi ta ba ne Allah ya dawo da shi raja'a bihi ya dawo da
ta yi kama da wannan kalmi a shi ne haka nan gani ne ba daidai ba da taɓa wannan kuma wa'ada ai adamu Allah ya shirya da Adam ila rushin zuwa shirya warwara da kuma shiguwa don haka nan in muka duba muƙami irin na min annabi Adam alaihi salam da abin da ya guda da gare shi to kai sai ka nuna ka matsayi to kai me ya kamata ka yi idan ya kamata dawa bare matsayinka wanda ba annabi Allah ba kuma shi ne ruwa da tuba bayan haka ya kuma Allah ya tubarsa Allah ya dawo da shi sai Allah ya ce قال انبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. to bayan haka ya faru ala sai Allah ya ce ibada ku da wato gina ana ne annabi Adam da Hawwa an ga wannan tasira minha al-aljanna min al-jannati al-aljanna antuma huwa wa man istamala kama alayhi al-ilm hada alayhi zuriya min zuriyatikum ku shi'a daga wannan matsayi da ni a gaba dai ba hukum sajin ku ba zuriya sajin zuriya a duwar da ba da kuma maki da sashi ku ji kasa an yi hukumi na farko daga aljanna zuwa sama ruwa zuwa sama kusa sannan hukumi na biyu daga sama da kusa zuwa kasa an gane wannan magana da wancan hukumi da wanga an ji hukumi na duka hukuma maki da juna bizulmi ba hukum ba da zaɓen da sake sake ba hukum ya da zaɓen da sake sake fa'in ma fi idigamun nuni shar'iyya fi ma al-masila ya ce annabun minni guda ko kai ya zama shi ya ce mun da yara kitabun lillahi wa rasulun da manzo ku shari'a da jira ku jika lillahi da manzo na zuwa man tani abu da duk wanda ya shirya ta fi waqtu zahiri mawdan dalil wato kenan Allah ya ambaci zahiri ma'ana ya amfani da dalili ma adabar ila dalili ta'ala hudaya da ta shari domin dorarsa a wani mubalaga ko kuma ga ba bi ijali a cikin wajen cin isbaki nesa wala ya da cewa idina a cikin duniya wala ya sha sannan kuma bai saurin kai da ayat da zama rasu duk wanda ya bi shirya Allah duniya bai da cewa la ya rabin ma wannan da sai ya ba mu ko shi to wanda ya bi shirya zai yi arzikin duniya bai halaka bai rashi ba lahira bai zama mara arziki ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Tukagani a wancan magana da aka yi wadda ma gabata ajiya ta magana hukumi an yi magana Adam alayhi salam an ji da Isra'ili hindi Hawwa jidda
sannan ga wa'azin Allah ya yi gari su yayansu kun to aljanna ya kuke cikin ni'ima babu wani tsangwama to ya an zo duniya ku yi abin da shirya wanda ya fi bai cewa kuma aljanna kare ta zai da wuce to amma wa man a'ada duk wanda ya bijiri an zikiri game da Qur'ani na an da game da shirya azzaki wanda an mai tunatarwa ni ga nan wanda ilai mai kira zuwa gare ni wa lam yu'min bihi bil iman da shi ba fa inna lahu fid dunya yana nan cikin duniya ma in shaka rayuwa wanda mai kunci Allah zai ba ki rayuwa wanda mai kuncin gaske zai rayu babu jin daɗi بالتنوين مصدر بمعنى الضيقة سيرة في الحديث الأذان الكافي من الكبر يا حديث نفسر دواء كان لأذاب أجل الكبر ونحشر منا تاسي شوى بذكرنا عن الهدى قبل الشريعة الله سيتايد يوم القيامة كرانا القيامة أمام مقام أي أمام البصر مقام duk wanda mutum ya makwabci a duniya ga gaskiya ya yi ta rana da kiyama za a kasance maka hukumi ya yi rikici da nan duniya ya kwada ya zama kawo amma bai zama ba na yi a za a wada mai aikin da ya zuma na duk wanda ya ga gaskiya ya yi ta to ya yi bai zama kawo to in bai zama kawo nan ba rana da kiyama ba kawo da shi ya shi to ci gaba قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال زي رب ubangiji lima ashartani don mi ka tayar ni amma baka wa qad kuntu haqiqa na zamu basiran mai gani bidina a cikin duniya da ba su da kiyama wato mutum yadda Allah ya karɓi rayuwarsa in an da kan kiyama haka zai tashi sai an zo an gama ba sai an gama bincike sannan duk abin da zai ba gare shi domin duk wanda ya kauce ma ayoyin alƙur'ani duniya Allah ya maka shi ba ya mutu ba makabu ba ya tashi ba makabu ba lokacin da ina kiyama amma lokacin da aka yi aka zo ga wani tsayuwa domin a yi cikin aiki sai baka ta ga ina zuwa wani na fara Allah ya ce Allah ya ce mai al'amari ai kazalika atatka ayatina haka ayoyin suka zo maka bana sai haka baka tarakta haka baka walam tu'min bi imani wanda an ka karanta da hudodi ko ayoyin alqur'ani ko hadisan manzon Allah ko aqwalul ulama don a dawo hankali ne ga irin abin da ta sama dan ya mai iya da wanda ya fara na alimaman cewa tun da iya yi ya bari ranar kiyama shi ma haka za a bai shi na wasa waka zalika misalin haka misalin siyanika aya na misalin kamar cewa da ayoyin mu ma al-yawma yawku sana man cewa da rafa ana bada kina shi wanda ya ga ayoyin alqur'ani ko gaskiya ta bayyana gare ni a ranar kiyama za a sake wannan mantuwa cikin wannan ko tunawa da shi ba kashi Allah ya sauke waɗanda ayoyi abinda suke gwada mana mu yi rubuta da littafin Allah mu yi rubuta sunan manzon Allah mu amshi maganganu na barai na
qissatu adam qissa annabi adam ta tuke ma shaytan ta da shaytan da nisu wa ba'da khurujihi bayan kan annabi adam alayhi salam huwa wa zawjatihi da matarsa da zuwa duniya ma mashtamala tare da sun tattaro alayhi akai وما خالقهم الله تعالى من أمين الله مغنى رسول الشيء من عدد الشقاء نرشن أورين نرشن أزمي في الدنيا والآخرة الآخرة لمن اتبع هداه هو الذي تعالى هو نداء عام والنكرة ولا يحني دخلها لبني آدم كان لآدم ثم خصص هذه الأمة سنة الله يقبل جوانا الأمة النبي محمد المحمدية بقوله تعالى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. وكذلك wato kamar haka kamar irin haka misalu jaza'ina misalin sakamakon ga man arada wanda ya bijire an da gaba da shirya na jazi muke saka mama asarfa duk wanda yana ayya wasal hadda ya sallaka haddi fil ibada cikin bauta wa asharaka billahi shirki da Allah min hazil umma daga cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad wa lam yu'min bi ayati rabbi yas'a bai imani da ayoyin sa menene ayoyin sa ko Qur'an shi ne Qur'ani shi ma fa takunu lahu ma'ishatan banka yana da rayuwa mai kunci din duniya a cikin duniya dan adam duk azabar da Allah ya maka duniya ne kullum kana cikin musiba wala azabul akhirati wallahi azabul lahira ashaddu ta sanani min azabul dunya wa azabul qabr azabul dunya azabul lahira ta sanani daga azabul dunya ta sanani daga azabul qabr wa ta yi wa ruwa a daban da wahuwa kullum a nan aya ne wani karawa kada duniya da kuɗe ka wallahi duk wanda ya ne bari imani duk wanda ya ne ta lahira ba da shiri ba duk wanda bai ji tsoron Allah ba duk wanda bai yi ta addini da kan komi ba wallahi ya gama faruwa ya gama asara wanda babu iri domin babu asara irin mutum ya mutu ya zanna mutu an gama asara ya zama duniya kullum kana cikin musiba har lokacin da Allah ka fara yau ya yi sauki da azabar lahira da rana Allah sauka أفلم يهد لهم أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. shin abin tambaya awalam yahdi lahum shin bai bayyana ba gare su faru hazi umma kayan wannan al'umma kan da yawa khabariya hukumun fa'idu ya al-ila dalla alai ai da yawa halakana mun halaka kasirin da yawa min al-ummati abrahum gabanin sunan kurunin da al'ummomin da aka yi ai al-ummamul madiya al-ummomin da sun kudu ni
adalilin halaka su bi takzibiyar rusul saboda sun bai da manzannin Allah yarsuna su Qurayshawa wanda ake magana su a lokacin da aya suna tahiya halun min dalili lahu suna tahiya fi masakin a cikin wuraren zaman su yi sabani a cikin tahiyar su ila shami zuwa ga shan ugairiya da waninta wa ma zukir da abin da an ka ambata min hazil ilahi min fi'lihi al-hali an halin manzari da ayatul ma'ana la mani'a min ba mai halin da yake inna fi zalika al-ayatin lalle cikin wannan akwai ayoyi la yabara akwai lura li kullin nuha kama kuka ne zawar kullu kama kuka akwai lura ga masu hankali waɗannan mutane da kuke tiya wuraren zaman su sun yi zama duniya amma ya ba su to ku da an zauna duniya ni ya kamata ku yi wannan akwai abin da ya kamata ku kula da don haka ubangiji madaukakin sarki kullum abin da yake cewa walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lisanan ajalan musamma walaula kalimatun sabaqat wallahi ba don kalma ba da ta rigaya min rabbika da ubangiji da ta yi azab da jikin azaba an yi ila al-akhirati al-akhirah lakana al-ilahu nizaman wallahi da allakarwa ta zamo laziman lahu halan limartakabu don halin abin su kawo min takazibin Qur'ani da martaka al-Qur'ani Allah ya riga yawa al'umma annabi Muhammadu alƙawarin duk da za a basu sirana sai al-kiyama ta tsaya mutum na kallo a yi aljanna da wasu yana kallo a mutum shi amma ba don wannan alƙawarin ba wallahi da wasu su wanda ya aiki ba duk ana halaka da masu kansu wallahi ya riga kuma wa ajalin musamma da ajali wanda aka riga an ka yanka marabu wannan wanda aka riga aka tuna da yesu ma'luman ala kalimatu ai wala ala kalimatun wa ajalin musamma ba don kalma ba da ajalin da an ka ambata law ba al-ilahu al-ali da halakawa magaggauciya ta abu alaihi ma amma ba Allah ya riga Allah bai saba alƙawarinsa ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mai fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka wato Allah yana ba annabi hakuri domin akwai masu kalmomi masu tuka mama kuma hakuri shi ne ɗalikun bayan Allah mana kankan bayan asabu min shi'il al-abarari wal ulama wa al-iyali wa ma kasabu min shi'il كل خير هواه صدر الأول كل شر هواه فقد ينتسب نقول يا رجل أبرار نبيع أبرار ملك الكمال والعلماء يلا رجل الأمة والأتقياء لما هو يسرون وما كسب من شيء الباب وما حمل شيء الدنيا كل خير دكا خير أو صبر أقول يا جاب لو علم له يسر وكل شر دكا شر حوالي
ya tattara cikin haƙuri ya kai bawa Allah ban tazmi kalimta don haka Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi Muhammad fasbir ala ma yaqulun ka hankurce ya haƙuri bisa ga abin su ke mamana min kalimatul kufri na kalmomin kafirci hatta ya ce al'amur bil qitali haqqun da ka yaƙe su ne su amma yanzu don abin da sun faɗa da wuri amma kana amurce da kai yaƙi ga abin da ake so ga duk wanda aka samu damuwa ko wanda damuwa ta taso ma ko wanda ya leke matsala Allah ya ce ma'anin wasabbih da hamdulillah kai sallah cikin sallar da kai tasbihi da godiyar ubangiji salli hada ayatul tasalli cikin sallah kana cuɗanye da godiyar Allah kuma Allah ya umarce ka ya kai annabi Muhammad kai sallah qabla dulubi shamsi gabanin kullowar rana salatu sallar subahi wa qabla ghurubiha kuma kai sallah gabanin rana ta waji salatu asr sallar asr wa min ana ilayhi kuma sai iya dare sa'o'in sa wasabbi bi sallah ina sallar maghrib wal isha sallar maghrib da isha kuma wa adrafa da ke qur'ana an yi alayhi alama min ana al-mawsul ay sallu zuhra ka sallaci azhar li anna waqtaha yadkhulu domin lokacin da aka na shiga bi zawali shamsi da gwamta wa rana lokacin azhar na shiga bi zawali shamsi da gwamta wa rana huwa darabun nisfi shine geni na rabi al-awwal wa darabu sani wa darabu nisfu sani kuma gehen rabi na shine lasa la'allaka tarda in kai ya haƙiƙa Allah zai yarda da kai yarda da kai da abin da ya baka bi ma da da sawab da abin da aka baka Allah zai yarda da kai Allah zai baka haka yarda saboda haka ashe anan salloli guda biyar da Allah ya kora ba baliki an amince cikin wannan aya sun yi na ɗan kila ba an samu sallar asuba an samu sallar asar an samu sallar magariba da isha an samu sallar asar sallolin wanda sauran to kuma wannan magana duka Allah ya umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin sallah tana kuni ne bari mu ci gaba ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. wato kullum idan Allah ya halicci ɗan adam to ya gabata ɗan adam ya tsaya wa Allah ba ka kai wani sai kuma wani bai kai ba duk lokacin da Allah ya sa kalle ki wani wanda Allah ya ba wani abu na duniya hankalin ka ya tashi to ka kauce ka koma gida ka nutsu akwai wani bawan Allah duk lokacin da ya ga
sarakuna masu mulki da adon duniya da sauransa sai ya kauce ya koma ya ce ai Allah ya ce kada mu yi da daga tafsir shekana Allah ya daidai wannan aya kuma ta yi da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bako gidan manzo sallallahu alaihi wasallam ba wani daki wani gari da za a lanta ko a dawa don ba mu gani Annabi Muhammad ya yi aburani zuwa inda wani bahudi domin ya amso mai bashin garin da za a dawa don ba ya zo iske shi sai mai da abin ga kai ne Abu Rafi baraka Muhammad mara musu ya mai da abin da kansa yace yana son ya bashi garin alkama ko wani abu don sun yi ba ko sun yi dama ba ya bashi kaza wa kaza yace la illa da yace wallahi bai ba su wa bashi sai an kawo da kuɗi ya ga kuɗi ya masu Kurang dia tak selalu dalam Muhammad. Muhammad adalah sedikit ini jika menyebar. Wannan shi da shi addini da wannan. Allah ya ce ma annabi wala tamuddanna ainaika. Kada ka miƙa idonka ila ma mata'ana bihi zuwa ga abin da muka je da su dali a zuwa da nau'uka a sanama nau'uka minhum daga cikin su zaharatar hayatin duniya na ɗan adon rayuwar duniya zinata ha adonta wa bahajati ha da kore ta ban shawarta Allah ya ce mun yi musu haka idan zina kuma mu jarabce su fi wanga ba gudu ya ci karama bi an yi ɗago su tsallaka iyaka a'a wa rizqu rabbika ai arzikin ubangijinka khairun yahi arzikin da zai ba ka filin gina aljanna khairun yahi imma hutu ga aljanna an ka ba su fitina a cikin duniya wa abqa yayi wanzuwa a dawam ya yi jama'a duba wanda wannan abin yake waruwa ga shi haka ne wanda duniya Allah bai halicci kamar sa ba don wata da duniya wani abu ta wallahi da ka'idi bai sha kudin ruwan ma ya maka da duniya ta yi daidai da hikin sabo wallahi da ka'idi bai sha kudin ruwan ma to tunda kai ba a baka duniya ba irin wannan azanta kuma in kana so na ba ai da manzon Allah na so a bashi duniya da duniya gaba da kiskokin duniya duka ba da nashi to bai so ya yanda ya zabo cikin duniya mabukaci ko wani domin Allah ya ce mai وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا نَحْنُ نَرْزُقُكَ وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. Kada ka kallaci kayan duniya da adon duniya amma ga aikin da za ka yi wa'mur ahlaka ka umurci ahalinka ya an ce ahalu ya ce iyali ka umurci ahalinka ai ahala bai ga mutanen gidanka wa ahli dinika da mutanen addininka ai atba'i ka mabiyanka
ka ba mu kallafa maka ba rizqan limas dina suka kanka wala ne ga wani azumin ma Allah ce na hannun mun ki azumta ka kabram ka gama ka tahi ka kankade da amrin ibada da amal ibada wala ta hakam ka kada ma kallafna laka min kalama wal aqibatu karshen kwarai al mahmuda karshe abin godiya wayar da zai shiga gidan aljanna in takawa ya tabbata da jin Allah bayan awamir da yin ummi awamir da lafiya Allah ko cinami da wahi da nisan ta hana ubangi ai da mutum Allah akan wannan aya fakala sallallahu alaihi wasallam idza nazala bi ahlihi annabi Muhammad idan wani kunci ya sauka ga iyalansa ga ahalinsa ga al'ummarsa amarahum bis-salah idan wani kunci ya fada al'umma annabi yana kunci su sallah don Allah ya saba kai jama'a amma ce mi an gaba وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى وقالوا أي المشركون المشركين لولا يهنا هلا يهنا يأتينا محمد يزومون بآية من ربه لكم من الإنسان mimma ya akari kuna huwa abin suke nema wannan magana yadda sun kai cewa ya hana ya zo musu da aya daga Allah awalan tarihin bayyanatun ashe bayani bai zo musu ba ma'ana ba ta ishe su ba ai ta kufu ba ta ishe su ba bayyanatun bayani ma fi sulhula a cikin littafin al-mushtabilu alayhi abin da ya hana a kansa al-Qur'an na al-Qur'ani min anba'il umam al-madiya na labarun ka al-umam da sun shuɗe wa ilahin da halaka su dan mi ita ka zai yi wasu kan mutane ai lam yakum bi ishe su ba ishtimalu al-Qur'ani ga mai al-Qur'ani ala bayani ma fi sulhula Qur'ani ya kandani tun da tuban farko suna cikin Qur'ani ki kauli mu'jiza kasance Qur'ani mu'jiza hatta lalabu hasu da ne ga rawanta ai ya gaba da Qur'ani domin komai na ciki sai da Allah ba abinda ba gani ba Sheikhana Abdullah bin yace ne ga usulun hasu su'ai duk abinda ba gani ba ta kai tawa ne sai ka tambaya ana in mutum bai sani miya gaba tambaya miya gaba ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. wannan aya abin da take gwadawa Allah madaukakin sarki ya mana ishara babu yadda za a yi a kama al'umma da laifi to sai an aiko mata mutu mahalicin mu Allah bai kama al'umma da laifi sai ya aiko mata mutu ne walau anna halakanahu Allah ya ce da mu halaka su bi azabin da azaba min qablihi gabanin Qur'ani ko gabanin zakku annabi Muhammad manzo inda mu azabta da su mu halaka su gabanin ayyukan annabi Muhammad da qalu la su ce mun ya
da sun wa'ala zama muna tare da sun ce rabbana ubangijinmu laula liyahana halla liyahana arsalta ilaina rasulan in ka aiko mana manzo ba da tabi'a za mu bi ayatin ayoyinka ai dole ka aiko mana manzo bi ayoyinka al-musul da haka ka aiko ita min qawli gabanin an nazillahu qasqasta fil qiyamati al-qiyamah wa nahza kunyata fi jahannam jama'a ka da Allah bai aiko annabi Muhammadu ba da hadda Abu Jahl da bai magana Allah ya kida sa aiko mana manzo me hana aiko mana manzo kan wani kaskanci ya sare mu dishi me hana aiko mana manzo kan mu kunyata mu bishi to amma akwai baki magana Allah Qur'ani babu hujja ga masu Allah babu ikon ne to ci gaba قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى Allah madaukakin sarki zai yi hukunci ranar alkiyama ya ba mai gaskiya gaskiya ya ba makarici matsayinsa da makarici da babu sakamako da wasu ba da wasu kul ka ce lahun gare su kullum kowanne min nawa ku da kuwa muna tare da ku muwa da ku kowanne muna da su mai saurari mun ta zo mai sauraron ba ya kudu ilayya al'amu abin da al'amari zai koma ma fataran ba su yi saurari wallahi wasu ta'alamu da muna sai bil qiyamati wajen al-qiyama man ashabu sirati wane ne an bisa ga hanya daidaitanta dariƙa hanya a sauri daidaitanta al-mustaqim wanda aka dodar a gidan aljanna wa man hitada wane ne ya shiyu min ad-dalal daga bada fata ana haru kuwa an wallahi za a sai mu'minai daidai ko ko kafirai masu wannan gaskiya daidai ko aksi ibtada sura ta fara da nabi mushakka da kore wahala wa shiqa tsaurin kai bi inzalil qur'an da al-qur'an wa akataba ta cika بجعل أصحاب هذا الكتاب على الصراط السوي تسيما أبو تاوان لتاعك حيا سريا للجنة الذي لا شقاء فيه وانا باب صوريك لما نتبعه وانا بيش لكونه مليء الهدى القرآن كيك الشريعة واشتمل تاهنا على علوم الرزق علم مبكى وأحكام الحكم halin nasu ila najahi wanda ke shirye da mutane zuwa samun nasara wal fala da samun bara fi dunya wal akhirah duniya da lahira Allah ka ba mu ba wannan sura ta cika alhamdulillah sai suratul anbiya na'am أهلا رمضان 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 افتر الكون لأن